da zango. Fatan alkhairi muke maka. Alamu ta asama abin da ake so. Ka ji wani sin mai zafi mai wuta kai. Hakin nan za ta hawa nake sosai. Za a samu. Ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne da zango. Ga alga Adam zango. Da rasa falal. Sanni a kai. Jaruma Hadiza Gaban. Ana su mai shadda alkai. Wallahi jaruma Hadiza Gaban. Barkan ki da zuwa gidan kin zo lafiya. To gudan ya hawo. A jaruma bismillah akwai mana ki zauna. Kin zo lafiya? Lafiya. Jaruma san da zuwa ko? Yauwa. Kin zo lafiya? Lafiya. Ya hanya fa? Alhamdulillah. To san da zuwa jaruma. Za duba naki maramati. Ya maramat. Zo mana. Oke, kanan da mana. Ha ba da ina kake yawo ne? Kakan ne barka da Ya muna aiki ga tabu. batir ne caji ne ya kare da dora da batir. Okay ne. Da Allah a riga kiyaye ku aiki fa. Oke, insha Allah. Me ya kamata ya tsaya? Kana daga kameraman ya fara su. Kowa ya zo. Inda jaruma ta ƙara so bara in sa miki zuwa insha Allah. Ka san me kake. Walfa. Walfa. Na yi ne. Yana ina ne shi ma. Walfa ka kawo wa jaruma ruwa ga shi ta. Hadiza Gaban ta zo da Allah amma ta zuwa. Allah nan da ya yi maka shi zai ƙara yi maka. Allahu ya ƙara ɗaukaka. Alin Nuhu ne da zango. Ga alga Adam zango. Wanne sarki Yi sauri ka kawo mata ruwan mana. Ka san ta sha hanya. Nuhu ne da zango. Kai hoton zai ba da kala naka Zai ba da kala sosai. To ba matsala insha Allah. Allah ya dawo. Suna duniya Alin ne ko zango. Dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala, gare ka nake ta hamdala. Zan jure wa kaddara, kaddara kala. Ina na shamfa. Wannan ne ruwan sha? Walfa. Je ka karo mata wani ina jin wannan wanda da sauri. Oke, to karo mata wani. Sai ruwa da yawa kuma na yi ba wani matsala. Sauri da Allah. Wai walfa ina kamar yana haure cikin ko. Bai muna son mu sauri fara aikin nan. In ka riga ka ɗaukaka, fatan alkhairi muke maka. Haba darakta Falalu, ya za ka kawo min ruwan leda ka ce shi zan sha? Kamar ni jaruma Hadiza Gaban ka kawo min ruwan leda ka san ba na sha. Ni sai ruwan roba nake sha, amma ya za ka kawo min ruwan leda? Ki Hadiza Gaban da Allah dakata. Ke kin isa wace ce ke da zaki ce ba za ki sha ruwan roba ba? Oke? Haka muka yi da ke? To tsaya ki ci wallahi ba zan lamunci wannan abu ba. Don haka na fasa aikin da ke ba ni kuɗi na. Ko Zango. Na fasa aikin da ke ba ni kuɗi na. Kawo account number ɗinka in tura maka. Ba wani account number da zan baki. Ai kashi na baki. Don haka ni ba kashi zaki ba. Ni ba ni da kashi sai dai in je POS in ciro maka. POS kuma? Ba wani POS da zaki ci. A take a nan gurin zaki bani kuɗi. Ko kafa ba zaki daga ba. Don haka sai kin ban kuɗi na yanzu. Ni mai shadda kaga aiki na ne. In ban nin ɗauki kuɗi na ba ka bata. Dan Allah da gaban ki ya haƙuri.
ki sa aikin nan. Producer mai shaida dakata da Allah. Ya hake ne ma kai ma ka bata min aiki. To wallahi ba zan yi aikin da ita ba. Ga jarumai nan da yawa. Akwai Fati Washa. Akwai Rama Sadau. Akwai Hafsa Barauniya. Duk za su yi abin da za ta yi. Don haka ba zan yi aiki da ita ba wannan. Kai haƙuri da ranka. Ka bari a yi da ita din ba matsala. Okay? Haka kace? To wallahi zan ɗaukan ma aikinka yadda ka gani, amma ni wallahi duk abin da ya faru ba gora. Ka ji ko? Ke kuma ga script na in kin ga dama ki karanta, ke in baki ga dama ba shikenan. Ya ƙara ɗaukaka Nuhu ne da Zango, ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira? Nuhu ne da Zango. Neman suna a duniya, suna a duniya, ne ko Zango. Kana magana Zainab Indomie ce. Gaskiya ina kan aiki. Ba za ka samu damar gani na ba. Okay. Ta wannan namba? To bara na tura ma. Dara kala-kala don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi. Kai ake 500? ka san me kake. Wannan wani ne haka bai sanni ba, bai taba gani na bai turo min irin wannan kudaden. In ka riga ka ɗaukaka. Gaskiya zan so in ga wannan bawan Allah. Allah ƙara ɗaukaka. Allah nan da ya yi maka. Yawa Adamu. Kai mai shadda ya hanya. Wallahi an sha hanya kan. Ya ga mun sami ku lafiya. Lafiya. Dama wanda na kawo ma dama kan wani aiki na da su yi shi ne bara na zo mu je da zamu da kai inda hali a samu da Allah a sayan da za a yi. Okay, wannan? Okay, to ya aikin yake ya kuka tsara shi? Sun kai ya aikin naka yake? Fim ne wanda mu ne a ciki sannan muna so mu saka in kana da lokaci. Okay, to shi kenan za a yi muku aikin amma to kan kai dai sanin ka mai shadda ka san shekara ta zo yanzu sannan kuma ga kiɗoɗi ina da su ga waƙoƙin siyasa ga abubuwa kala-kala ga ayyuka to yanzu yaushe ne date ɗin aikin nashi? Yaushe ne date ɗin aikin naka? Da wannan ƙarshen watan muka so mu aikin tare da kai. Ƙarshen watan nan gaskiya ba zai samu ba aikin nan amma zan yi, amma idan zai iya jira wata 12 to shi kenan za a yi mara kenan. Kare da abin da ya faɗa to kai ya kake ganin zai kasance za ku yaƙuri zuwa lokacin ne koya? Ba matsala za mu haƙura nan da shekara 1 ya Allah. Ok to shi kenan. Ok to shi kenan sai ya baka script ɗin ka ajiye a gurin ka time ɗin idan zan yi saboda ni yanzu akwai script da yawa a hannuna sai ma magana sai ka ban sai mu yi aikin nashi. Ok to shi kenan ba damuwa. Shi kenan mun gode. Ok to shi kenan godiya muke yi sosai. Mun gode. Kai ake ta yayi ka san me kake ba. Allah ƙara ɗaukaka Allah nan da ya yi maka. Haba Barauniya daga ina haka? Wato an shiga lokon nama an je an yi mana ihu. Kamar ya sa an taɓa Barauniya ban gane ba. Wannan wayan ma daga gani sato ke kai a layin mu. Kawai shikenan daga nayi abu a cikin fim na fito a Barauniya duk inda na shiga sai a dinga ce min Barauniya wayar tawa ma ba za a bani in rike ba sai a ce ta sata ce. Amma ke kin sani in dai ke ƙara shigowa ni da ke gare jini buri jini. Sabbi jani da kayana kuma ma a hana ni yawo sai a zo a kwaci. Neman suna a duniya, suna a duniya, ne ko Zango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya. Allah na ina ta hamdala.
gare ka nake ta hamdala zan jure wa kaddara kandara kala kala. Ke ta yayi ka san me kake sai ba so ko ka Hello? Hello? Wallahi na tsaya karɓar saƙo ne amma ga dai na. Okay, shi ke. kai Fatiwa ce? Wallahi. Gaskiya ne ya kokari. Alhamdulillah. Ana ganin ku a shi haka. Gaskiya ne. Yawa gashi. Nawa ne caji sun dawa? Ba shi kawai kirga ki gani sun cika. Suna a duniya alin ne ko zango dukansu sun shahara. Sun cika ko? Na gode. Yawa sai an ji. Kai alhamdulillah yau Fatiwa ce a shagona a shagon kala ya guro ba Kandara kala kala don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake. Yawa, sarki, na je na samu Adam Zango akan maganar aikin nan, kuma har ya amince ma. To, yanzu dai kai nake saurari yadda ka ce hakan za a yi. Okay. Ok, ba matsala, Allah ya kai mu rana. Gaskiya to na gode sarki. Ai ba damuwa kai namu na sani. Kamar na ji ka ce 24 ga wata za a yi aikin ko? Eh haka ne. Allah ya taimake ka. Wato a zahirin gaskiya a wannan lokacin ina da ayyuka da yawa a hannuna. But tun da naka ne, kaga aikinka ai namu ne. Zan ajiye nasu kawai, ni namu da. To godiya nake sosai labai. Kuma a lokacin ina so zan je Faransa saboda zan ga Ahmad Musa akwai wani mitin da za mu da shi. Zan yi dai kokari in ga cewa mun yi aiki bayan mun gama sai in yi abin da zan yi. Ga alga da zango wanne sarki ake kira Nuhu ne da zango. Haba darakta ya zaka mun haka ina studio aka kira ni a waya ta ya zaka zo ka dau waka na ka riga hada wasu da wasu kana min aiki ya zaka mun haka ba tare da sun biya ni wani kuɗi ba ya zaka yi mun haka darakta. Na ji an maka laifi amma ka yi hakuri kai da mun haka kuka karɓi wakar sa ba wani wannan da kuka yi masa kawai kuka zo kuka sa na muku aiki. Dan uwana ne ban wakar fa yace shi abokin danko ne. Har ka sa na kira ma momi Gombe ya sa kai mun haka. Yanzu ku sani da Allah ka yi hakuri na ji ba a kyauta ba amma ka yi hakuri da Allah. Gaskiya zan zo in same ka a ofis magana. Wallahi ba inda zan je sai kun biya ni kuɗin aiki na yanzu nan. Kai kuma ga kunan kai da shi. Ba Usaini, kamar ni momi Gombe saboda mun dau wakar ka ba a biya ka ba shine maimakon ka kira ni a waya zaka zo nan dan ka wulakanta ni? Kai kuma baka biya shi ba shine ka dauko wakan ka kawo min nan? Dan uwana ne ban wakar fa yace shi abokin Usaini danko ne. Sai ka je ku kare da shi. Zan jure wa kaddara kala kala don in zama fofula
in ya suna duniya. Duniya yanzu da kai take kai ake. Hello, ina gurin. Ka san me kake ba. Ka taho ba matsala. Masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka. Allah ƙara ɗaukaka. Allah nan da Wa alaikum salam. Barka ne. Kin gane ni kuwa? Na gane kamar. Ni ne wanda nake tura miki sakwari. Na gode sosai. Na gode. Yanzu wani hotel ya kamata ku mu je yanzu? Hotel kuma ban gane ba. Ba kike wani abu sai ka ce ba wai abun nan ba. Ko Zango dukansu sun shahara sun yi suna a duniya. In ka riga ka ɗaukaka. Amarya, ya na kake kira ta sauri da silinda a hannunki kamar a firgice ina zuwa da ranar nan. Wallahi neman gurin turin gas nake. Gas yana nema ya kashe min aure. Na ji cin gurin ne na manta sunan sun tura min. Gashi nan baya mun quality ko saci ke cikakke baya mun yake karewa. Aurenki ai ba zai mutu ba. Akan gas ne zaki ce aurenki zai mutu. Ai ta zo gidan sauki. Siyan nagarin mai da kuɗi gida. Akwai wani babban guri da aka buɗe a nan sabon titi. Almarham LPG gas mai kyau ne mai quality. Ba sa dura iska. Shikenan ina zan je Idan kika tafi ta wannan titin na Fanshekara kina sauka a sabon titi zaki biyo titin Madobi kusa da Abacha Youth Center zaki ga gurin an rubuta Almarham gas kina zuwa nan za su dura miki gas mai kyau ba iska a cikinsa ba ha'inci ga manajojin su ga tarairaya ni ma a can na aika 'yan gidanmu da iyali na suka je suka dubo dan ya kamata ki gargaya gaskiya ki gaggawa ka ayi ba ke gare ka nake ta dala zan jure wa kaddara kala don in zama fofula in ya suna duniya yanzu da kai take. Kai gaskiya na ji da wajen wannan naku Almarham ko ina kira ga mutane da ku garzayo gidan gas din Almarham zo kuma ku samu garabasa. Kamar yadda kuka sani Almarham mun kware wajen cika ma'auni na gas. Idan kuka kawo refilling din ku za mu cika muku shi. Ya zama na cewa ba ma yin ha'inci. Duk wanda ya zo wannan gidan gas na dole gobe sai ya dawo. Saboda idan ya je amfani da shi zai ga mun cika ma'auni. Za ku iya samun mu akan wannan adireshi. Almarham LPG gas plant sabon titin Madobi Road Kano. Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar waya kamar haka 090 66 14 24 25 sai mun ji ku. Ko kuma 070 44 6 000 28 ku iso lafiya. Almarham sai kun garzayo gare mu. Mun gode. Kana san shinkafa mai kyau da man gyada ka siyo na kamfanin Mika Foods akwai nagarta. A matsayina na uwar gida mai faranta wa mijinta da daddaɗan abinci matuƙa da gaske, ina jin daɗin amfani da kayan masarufi na kamfanin Mika Foods domin kayan abinci ne da aka sarrafa ta ingantacciyar hanya mai cike da tsafta ta hanyar amfani da injina na zamani. Farawa daga man gyaɗar Mika Foods ingantacce ne kuma gangariya ziryan ga daɗi a baki matuƙa da gaske. Kamfanin Mika Foods sun samar muku da garin masara mai daɗin sarrafawa a lokacin tukin tuwo. Daɗin daɗawa da akwai shinkafar Mika Foods mai tsafta ba ruwanku da tsinta daga buhu sai tukunya. Ana samun kayan kamfanin Mika Foods a manya-manyan kasuwanni da ƙanana ko a ofishinsu da ke namba 9 Ummi Plaza a jikin kasuwar Duniya Trade Fair da ke kan titin Zaria ko a masarrafarsu da ke gaida gidan Tiles kan titin Fanshekara. Don ƙarin bayani 0800 38 39 04 01 da 0800 33 351634. Kana san shinkafa mai kyau da man gyada ka siyo na kamfanin Mika Foods akwai nagarta.